shi wanga hakin su kin mallake komai nawa yayi ko a mafarki ne zan ga dama kaunar ki ta yi mini akan ki bani yarda a tsakani laifi komai gare ni in ke ki kai tukwicin kauna da hannuwa na ki zuba ina nan wani zuwa inda kin ka hana ni yarda ki da ke so zuba ce ta kauna na kwankwada kirin abinci zana cibiyar gada kalmar so sai na faɗa in jaddada a zuciya ta ce na gano sarauniya yanayin ki gano masoyiya kira na mai aran gama da ni da ke sabo muka yi aso da ni da ke sabo muka yi aso Sai mil fume ya kire ya tafo Sam ya mo Idan na ga dama ba wani kai zan tara kuɗi na in kawo su da aure cikin jin daɗi gida na ba ki kula ban san ko fashe bana yarda da abin da zan taɓa mai sona ce mai daki kina raina an gaishe ki rani mafarki na shi ne ga ki a gefe na mu tattauna bayanan mu akan kauna cikin sona ki gane duka tsari ni kan kaina ki san dukan sirri ni dai daga ke bazan kula kowace ba Tukwitina akan ki sai da kin yarda da kowane ba ki mana roman na sha'adu da kin zane ta kowane ne ki mana jagoratar gari wallafi soyayya a yau mutum da na kin tsare ta ba da Thank you.